ashe kai ba dan amana bane. Za ka fahimce ni bara. Kamar ya fahimce da za ka ban yarinya ba lafiya wannan ai cin amana ne. Wallahi wannan inda a Saudiya ne wallahi rataye kaza rataye kaza. Za ka fahimce ni. Ai baka ji ba mai anguwa. Me ya faru? Wai alhaji na cikin gari. Wai daga yar aikinsa ba, wai aka je aka samu wai tana da ciki. Su mansa 7. Yar aikin gida sa mayar masa da yar aikin gida. Waye ne in cikin tukuna? Rance da Allah wallahi ba zan yadda ba. Ai wannan wulakanci ne. Yaya me yake faruwa? Me ya faru? Zauna. Kai da ka ta mana ya mu. Me ya faru? Da ka ta ya mu. Idan ka dade wannan bawan Allah bai da mutunci abokina ne amma shi ba abokin amana bane. Kai da ka ta da Allah. Yaya ina jin ka. Kanwarsa na gani zan aura. Yaron nan aka mun rufa. Zan auri yarinyar. Muka je asibiti irin dan gwajin nan na zamani shine aka samu yarinyar ba ta da lafiya. To in bar da abin ka kai hamu. Yarinya zazzabi na kwana 2 ne. Paracetamol kawai za a saya na kwana 2. Zazzabin nan irin na zamani kan gidan kowa akwai shi. Na ranka ya rike. Kuma inda za dan samu kajiji a dan jika mata kwana 1 zuwa 2. To ka ga ma wurin dan damu aka kawo ta da yanzu ta warke. Kuma ko ararabi aka bata za ta warke. To, ko kuwa? Wallahi tallahi. Na ga muku wannan magana. Wai wacce kanwarka ne daga ciki? Kanwata na ji. Ya Allah sarki na. Yarinya akwai kirki. Ai ga kirki. Ran gare ne. Na'am. Kaman ba ku fahimci fa abin da nake nufi ba. To muna jin ka. Me yake Yarinyar nan faruwa? auren ta zan yi. To Aka je asibiti domin a gwada ta. An samu yarinyar nan tana da ciwon kanjamau. da. Ai mai gari ba kai za ka yi ihu ba ni ne wallahi ni mutu a kamar. Na rantse da Allah tashi mu. Tashi mu. Na rantse yau a police station da.